Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a dai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials na kan abubuwan da suka danganci cryptocurrency, wato dukkanin abin da ya danganci trading active na altcoins, duk wani crypto ko wani abu. I don't know why I love Binance. Kun san me yasa nake son Binance? Saboda a dukkanin wani platform da ake amfani da shi na trading, a gaskiya ban taɓa gani waje tamkar Binance ba. Binance waje ne wanda mai kamfanin wato CZ, wanda aka fi da Champagne Zhao, shine wanda CEO yake a Binance, shine mai kamfanin Binance, shine waɗanda suka samar da coins wato BNB, wasu na sannan ya zo a Smart Chain, sannan suka yi BSC. Suka yi BSC su ne masu Trust Wallet, TWT. Duk wannan na kamfanin wato Binance ne. Dukkanin wasu coins in ka gansu a cikin Binance, lalle coins ne waɗanda suke da daɗi, suke da daraja, waɗanda za su baka potential mai kyau, wanda ko ba yanzu ba idan har za ka yi holding, insha Allah very soon you will make profit with what you are holding. Before we move on, idan ba ku sanna ba, sunana Abdulrahman Sa'ad. So without wasting time, abin da nake so in yi magana ga guje shine mutanen da dama sukan samu Binance su ga cewa yes, sun shigo cikin Binance but sun kullanta ko kuma me da me yana ba su wahalu da yadda za su rinka amfani da Binance, da yadda za su rinka sanya kudadensu, da yadda za su rinka cirewa. Mun riga mun yi bidiyoyi daban-daban waɗanda mun yi bayani sosai da sosai yadda za ka rinka amfani da wato Binance ɗinka, yadda za ka rinka sanya kuɗi, da yadda za ka rinka cirewa, da yadda kuma za ka rinka siya da saidawa, da kuma waɗanda ya kamata ka siya abu a wajensu da waɗanda bai kamata ka siya abu a wajensu ba. So let me give you an advice. Idan har wannan ne kashi karo na farko da ka fara tsinkayar bidiyoyin mu a cikin YouTube channel, ina mai baka shawarar da ka je wajen videos option namu, ka bi dukkan waɗansu abubuwa da muka danganci Binance, da muka yi magana akan crypto na Binance ko da sauransu, domin ka je ka bi tutorial ka ga yadda muka yi abin ka gane. Saboda mutanen da dama wasu kan biyo ni private su dinga tambaya na cewa wai ya za su sai crypto, ko ya za su sai BNB, ko ya za su sai Ethereum, ko ya za su sai Bitcoin, while mutum yana tunanin ya tura min kuɗin jiya sai mai, while you can do it with your own hand. Kana da wayanka, kana da datanka, kana da kuɗinka a banki, shikenan ka gama komai da komai. Za ka yi shi a sokake. Za ka shiga Binance ne, duk da ni na yi bayanin sosai da sosai a kai. Dukkanin wata siyayya da za ka yi a cikin Binance, dukkanin wani abu da za ka yi a cikin Binance yana cikin P2P ne. P2P shine abin da ake amfani da shi wajen siyan abu a wajen third party, and you have an escrow which is Binance. Su ne escrow naku, wanda sun yi providing Robert, wanda yake shi yake middleman ɗinku a tsakanin duk wani business da za ku yi. Sun aje sharuɗa da dama daban-daban, waɗanda kafin ka je ka siya ko ka siyar ga abubuwan da za ka bi, ga abubuwan da za ka bi. Waɗannan abubuwa ne waɗannan sun yi magana cewa idan har yanzu ka shiga P2P, za ka je ka wato siya coin a wajen wani, ga abin da za ka duba, ga abin da za ka duba, inda na yi bayani sosai da sosai. Amma duk da aka bar na je na ƙara shiga da kodin P2P, saboda wasu mutanen abin da yake babban basu matsala shine ya za a yi su rinka menene to okay, daga 490 zuwa 570 to Allah ya kiyaye. Naira mu dai gaskiya tana ta faɗuwa. Naira mu ga ta nan 570 yau. Is it true? Oh, like what can USDT nake ko BNB ko BTC? To bari mu ƙara yin baya. Let me check it from my other phone.
saboda ban shiga P2P ba already ina da kuɗi a cikin wallet nawa. Bari na shiga da ɗayan waya na gani me ke faruwa garin P2P. Wallahi haka ɗin ne. To gashi nan wani dai mutane dai su gasa nan suna sassai da 575, 775, 10,225 kai. So abinda za ka yi shine ina faɗa muku a duk lokacin da za ka shigo Binance, na farko abinda za ku fara yi shine ku rinka duba rating. Kun ga wannan rating ɗin shi menene 97 point nawa, bari na ɗan rage wannan abun na wajen wannan ɗin shi yake yau. Kun gani wannan 90 menene 95.86. kun ga duk da cewa although Victor RB kun ga is verified account, ba lalle sai verified account ba wannan da kuke ganin wannan abu, ba lalle sai mai wannan ba. To kun ga 1000 of trade da yake da shi ko, wannan logon ku ranka kula da shi. Wannan logo ina yawan bayani akan shi. In ku ga wannan logon da wannan na Kuda Bank din shi kadai, ma'ana zaka iya kai transaction da mutum with your Nigerian account. Kun ga wancan is limited, sannan shi kuma wannan akwai wannan, kun ga wannan is limited, ba ruwanka da nan in ka zo ka gan shi. Da wannan zaka yi amfani da wannan. In dai ku ga waɗannan ku ga percentage 97, sannan ko da trade din mutum guda 30 ne, in dai yana da percentage mai kyau kuma sannan yana da wannan abubuwan, ka je kai trade da su, you don't have problem insha Allah. Za ka yi succeeding, ba za ka samu matsala dangane da transaction da su ba. So wannan na ɗan yi bayani ne a gurguje a abin nan, amma baka sani ba ku je ku buto trade suna da ne a baya domin ku ƙara ganin wasu abubuwan da suka danganci haka ne. Sannan kuma abu na gaba da zan yi bayani shine kamfani na Binance gaskiya tsakani ga Allah, duk wani platform inda it comes to trading na cryptocurrency, duk Coinbase waye ban taɓa ganin platform mai kyau wanda ya tsaru, wanda aka sa tunani aka hankali ya tafi yadda abin, wanda kai duk tunaninka za ga abin ya wuce ma da tunaninka irin Binance. Shi yasa nake son su, ina matukar son Binance, shi yasa nake yin trading a koda shi tare da su. Ina fata kuma za ku kasance masu trading tare da Binance. Da wannan nake cewa sai an jima on Tuesday na happy trading, goodbye.